jeji ne ko mahaukaci baya kangewa. Baba fa alkhairi ne, jinda da shan Allah ne, wai yaya zaɓi ne. Buhari mai nasara ne, shi mai bin Allah ne. In ka rike Allah buka da malami ba za su iya ba. Baba Buhari mai kanawa, kai ne mai zazzagawa, kuma kai ne mai jasawa. Kai ne mai zamfarawa, Baba Buhari mai gwambawa. Kai ne mai addamawa, ya kai har ma 'yan jigawa. Baba ne mai kansinawa, har kyafi da sabbatawa. Yan Neja da yan Abuja da yan Benue har Nasara. Mai musulmai da kiristawa, a taɓa ka zan magawa. Tunda kai baka da gawa, inuwa gun tallakawa. Allah ya baka baiwa, ka girmi shirin suwawa. Daddawa ya ce ka kalwa, waye zai ja da giwa.